Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel tawa mai albarka na Daily Skill Tricks. A yau za mu kawo muku bidiyo ne na wani application wanda za ka amfani da shi ka buɗe emails ko guda ne kake so, guda 10,000, 10,000 kuma guda ne kake so za ka buɗe. Kamar yadda kuka sani a harkar online wacce ake amfani da mutane da yawa na san akwai wanda zai ga suna da layuka, wani kaga yana da layi 50, wani 100, wani gasu nan dai za ga mutane da yawa suna da layuka. In ana za a yi amfani da self referral ko kuma a wata harkar da za ka yi amfani da layukan, to amma kuma wajen email sai ga email yana mana wahalar wajen buɗewa. Mutum kan ya buɗe email ba zai iya buɗewa da yawa ba, wani ma sai dai hakura da harkar gaba ɗaya. To da wannan application ɗin da muka kawo muku za ka yi amfani da wannan damar ka buɗe email ko guda ne kake so in sakan, sai ka buɗe email guda 100 a cikin minti 5 ba tare da ka sha wahala ko kuma ka wani dogon lokaci wajen buɗe shi wannan email ɗin ba. Idan kana so ka sanya za ka yi kawai ka biyo mu domin ganin yadda za ka yi. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, ku danna alamar ƙararra, ku zaɓi all, ta haka na duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Bari mu ga wannan application. Yawwa, yanzu bari mu je mu nuna muku shi wani application ɗin wanne ne kuma ya za ka yi amfani da shi. Da fari da za ka je Play Store ɗinka, sai ka shiga wajen da ake sacin ka rubuta ins ada ins gashi nan ins, sai ka sa addr gashi nan daga sama ma gashi nan ya fito. Shi wannan gashi nan za ga da tambarin shi ma ke da ka taba gashi nan ya nuna ma a sama wannan da ya bulin kalar shi ne. To yana nuna maka sai ka dan install. Mu yake already mun riga mun install din shi ka open ko zan bayyana, amma kai da kiba ka da shi sai ka danna install. In ya kuma install ne so ko a wayarka sai ka open na shi ka shiga da buɗe shi. Gaskiya yana da irin amfani da application din matuƙa gaya sosai da adadin amfani da shi, musamman ga masu yin harkar fetur fara. Ba sai ka je ka buɗe email ka lokaci mai yawa ba. Wannan in 2 seconds kai in 1 second za ka buɗe email ɗinka. Bari dai mu gani yadda ake yi. Kana danna open zai shigo da kai kamar haka. Gashi nan ya nuna ma wani guri daga can sama an sa create an address automatically. Nan ga email ɗin da aka bubuge da shi nan gashi nan sama da guda nawa, kuma duba wanda ya ɗauki minti ɗaya, kai ba ma ya ɗauka sakan 30. Kana danna can gurin daga can sama inda aka saka create an address automatically, misali gashi nan ya buɗe an open an create din email din yanzu. Gashi nan sunan email din ma Mike-Bamiloye sunan email din kenan. Gashi nan da kasa an sa copy email address. To kawai abin da zaka kana nan gurin ka kuma sai ka danna copy din. Idan ka copy din duk wani abu da kake son ka yi, kawai zaka je ka yi pasting na wannan email da suka baka. Zaka copy din email din kawai ka je ka yi pasting a gurin. Idan OTP code za a turo maka shi ta ciki. Idan ma verification code za a turo maka ciki. Ko menene zaka amfani da shi a ko ina, a duk inda kake so. Bari mu nuna muku aikace dai. Bari mu yi amfani da Mara wallet ko ganin ki ake amfani da shi kai tsaye. Bari mu clear data din Mara wallet din saboda a buɗe samun account ku gani. Za mu yi fake referral da wannan email din. Bari za mu shiga ta link. Gashi nan. And then get started. Next get started. Amma fa shi wannan email din yawa gashi nan ina danna pasting. Kawai kana zuwa pasting din shi zaka gashi nan sai kai wannan verification din na suka yi sliding din shi zuwa inda suka ce to wannan ne daidai, wannan ne ba dan saki. Shi nan kawai zaka dora shi akan daidai ne. Yawa gashi nan ya wuce. Gashi ya ce verification success. Gashi nan email din da wannan din ne. Gashi nan already sai riga sun tura mun yanzu verification code cikin wani application din. Bari ka gani yanzu za ku ga wannan din a sama. Gashi nan daga sama gashi nan ins ada sun min message. Ina danna gurin, idan na danna shi ne open za ku gani verification code. Gashi nan na shigo. Gashi nan kun gani Mara hi there, Mara wallet gashi nan sun turo mun verification email. Gashi nan yana danna verification email kuma daga cikin application ɗin ga verify. Gashi nan verify ga account email address. Gashi nan kawai zan cika shi ƙarasa bayanai na ne
gabaki ɗaya ba tare da wani wahala ba. In 1 second ka gani ka buɗe email ɗinka. Haka za ka ta buɗe in guda 100 kake so za ka buɗe su ba tare da ka sha wata wahala ba. Amma shi sai dai matsalar shi ɗaya, idan ka goge application ɗin ko ka lalata ɗin shi to ko duk wani email ɗin naka fa sun gudu kenan, sun tafi ba za su dawo ba, kuma ba yadda za ka dawo da su. Matsalar shi kenan guda ɗaya. In kana son ka yi zama email ɗin da ka buɗe shi permanently ne to sai dai shi ma application ɗin ka bar shi permanent a wayanka ba tare da ka goge shi ba. Amma muddin ka goge application ɗin to wannan ɗin gabaki ɗaya zai tafi. Mun gode da kasance da kuka tare da mu, sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode, kama da biyu.